On top. Zan wanke maka shi. Me kenan? Wandanka. Wallahi na ci mai cin tsinin. To, zan yi amfani da wannan dama ina mai sanar da ku wato gagarumar game da za a buga wanda shine karan farko da zan buga wannan game da manya-manyan kwari. Ina mai neman masoya na maza da mata da ku zo ku min kara ku nuna min amana iya wuya, na san kuma zan samu daga gare ku insha Allah. Wannan game za a buga ta ne 16 ga watan September ranar Asabar kenan mai zuwa insha Allah karfe 9 na dare. Wannan game za ta kasance ne a gidan Iconic. Wannan gifts din wasu ba su iya siyan shi, so hanyar da za ku bi ku siya wannan gifts din ina da wanda kai tsaye idan ka masa magana zai tura maka gifts ko na nawa ne domin ka zo ka mun kara. So a ganin da waya nan yayi tagin din wanda zai saida muku gifts din, ma'ana da kuma masa magana zai tura muku gifts din adadin yanda kuke bukata. Ina godiya mutane na, sai mun haɗu a 16 ga watan September a gidan Iconic domin kasancewa da gwabzawa da dakaru na TikTok. Allah ya nuna